daya. Ina talaka ne da mai kudi ku zo mu haɗe mu zama tsintsiya. Amma karku zaton talaka bai da yanci, yana da shi a gaskiya. Halin Najeriya shi ne ya sa talaka yake da shan bakar wuya. Amma suna kallo muna kallo sun samu cikin wuya gaba daya. Babu mai son mu ba mai tausan mu, babu wanda za su so mu zama daya. Ga duk shugaba ko mai kudi ko 'yan kasuwa duk gaba daya. Ina talaka ne ka zo ki zo ki zama mulki Allah guda daya. Shi ne kadai tudun da za mu hau ya kai mu ga tsira duk gaba daya. Sannan kar mu sake da yin bauta, kar mu gaza wajen yi masu godiya. Burin talaka yau ya za a yi ya samu abin da za ya sha biya. Domin ko su ma abinci ma a rana sai dai su ci sau daya. Wasu da yawa ba ma sa iya samun abin da za su gaigaya. Tsada ta rayuwa ta sa duka imanin wasu musun ka tawaya. Ni dai kira nake ga mutane mu daina biye rudi na duniya. Komai idan za mu yi mu dinga sanya Allah muna kamanta gaskiya. Halin ka na gari shi ne jarin kashi za ya saka zauna lafiya. Ko mu daina damuwa mu dai kawai mu sanya Allah a rai da gaskiya. Mi dogaro da shi mu sa ran mu za ya fitar da mu cikin wuya. Wayya Najeriya kasar mu ce amma talakanta na ta shan wuya. Mafitar mu daya ce gare shi za mu koma, ubangijin mu bai daya.